alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da jama'a, barkanmu da saduwa wannan rana ta Laraba. To masha Allah. Yau da mun zo muku da wani sanarwa ne, sannan kuma da gabatarwa. Domin ba zai mu sanarwa kuma mu ce sai wani lokaci za mu kawo muku. Da haka muna sanar muku da wani sabon shirinmu da muka bude insha Allah da suna dandalin entity. Kuma kamar yadda kuke gani yadda muka nuna muku irin logon da muka hada, to kuma kai ma insha Allah in kana bukatar ka da irin shi to ka biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma ku dakata tukuna. Idan har kai sabon shigowa na wannan channel mu yake ma sabuwar channel ce da Allah ka daure ka dana mana alamar subscribe domin kana karka samu shirin ba yin wannan shirin da kada abin da muke da zaka yi shiga ka ga cikin YouTube kadan daga cikin abubuwan da muke kawo. Za mu rika kawo abubuwan da za su amfani ku, amma insha Allah wannan shiri namu na dandalin edit za mu rika kawo shi gidan Laraban Allah ya yarda. Wato kashi dai zan fara darasin namu, amma dan Allah kada ka manta da alamar subscribe sannan kararrawar sanarwa da Allah kuma ka danna mana like. Insha Allah mu gwada muku logon da zamu yi, to insha Allah mu je zuwa. Sannan kuma da Allah ku yi hakuri ba komai ne zan gaya muku ba, kawai ku rika lura da inda zan rika ɗora muku kibiyan ne. Za ka yi rubuta abin da kake so, bayan ka gama sai ka danna, bayan ka gama ka ga abin da muka rubuta sai ka danna alamar OK da take sama.
shine karshen bidiyon namu. Insha Allah kai ma idan bidiyon na ya burge ka dan Allah ka daure ka danna mana alamar like, sannan kuma idan kai sabon shigowa ne kada ka manta da alamar subscribe sannan da karamar sanarwa da hannu.